soyayya fagen masoya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Mustapha Faris Yalwa ne wa kowa da kowa fata alkhairi. Ni ne wanda nake gabatar da shirin fagen masoya a YouTube channel ɗin mai suna Madubi Hausa TV da Fagen Masoya TV. Ina yi wa 'yan uwana da abokan arziki na duniya baki ɗaya barka da shigowar sabuwar shekara. Allah ka ba mu albarkacin wannan shekarar, dukkanin alkhairan da ke cikinta Ubangiji ka sada mu da shi, shirin da ke cikinta Ubangiji ka musanya mana shi ya koma alkhairi a gare mu. Akan ta ne na ba da lokaci mu tattauna. Mu ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai suna Fagen Masoya da kuma Madubi Hausa TV. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu faɗakarwa, wa'azantarwa da ma nishaɗantarwa. Haka zalika da tarihi da dai abin da ya shafi Islama da fina-finai wanda za su dinga ɗebewa mutane kewa da kuma sanar da su addini da kuma wa'azantar da su a kodayaushe. Ina mana fatan alkhairi, mu ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka. Domin turo mana sakonni za ku iya turo mana ta WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter akan suna mai suna Real Mustapha Faris. Soyayya ta sawari ya dinga bibiya, idan ka rasa ta hana ka dariya. Real Mustapha Faris shine sunan platform ɗin namu, ko kuma ta message 09075610185. Kar ku bari a baku labari. Fagen Masoya shine sunan shirin. Fagen masoya. Mustapha Faris Yalwa ni ne mai gabatar da shirin. Na barku lafiya. Wassalamu alaikum. Soyayya mai kau da kiyayya.